masu kallonmu da sauraronmu barkanku da wannan lokaci, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na mu koyi rubutun Hausa, shirin da yake zuwa muku yake kuma ainihin gyare-gyare akan abubuwan da suka shafi ka'idojin rubutun Hausa da kuma abin da ya shafi yadda za mu inganta rubutunmu na Hausa daga wannan tasha mai albarka ta Afirka TV3. Idan ba a manta ba, a shirye-shiryenmu na baya mun tattauna batutuwa da yawa da suka shafi ka'idojin rubutun Hausa, kama daga kan yadda ake rubuta suna da kan yadda ake rubuta mallaka, doguwar mallaka da gajeriyar mallaka, har muka gangaro zuwa kan lokaci inda muka yi bayani akan lokaci na sabo da cewa duk inda ya zo haka ake rubuta shi a haɗe. Misalin su ne irin su nakan, kukan, sukan. Misali, nakan je ziyara, sukan ci abinci, takan yi girki. To wannan ta ɗin da kan ɗin a haɗe, haka nakan shi ma na ɗin da kan ɗin muka ce a haɗe, ba a raba su. A yau insha Allah za mu kalli a ci gaba akan abin da ya shafi dai lokaci. To a nan a yau in Allah da za mu kalli lokaci na yanzu na ɗaya. Akwai lokaci da masana suke kira lokaci na yanzu na ɗaya. Bari mu gani. Lokaci na yanzu na ɗaya. Lokaci na yanzu na ɗaya. To shi kuma wannan lokaci yana nuni ne akan wani aiki wanda yake gudana a halin yanzu. Shi ma a ƙa'idar rubutun Hausa irin wannan lokaci ana haɗe wakilin suna ne da manunin lokaci na. A tare guri guda ake haɗe su, ba a raba su. To bari mu gani a cikin misalai. Ga misalinsu. Ina, ba ina ba. Sai kuma a kalli wannan kina a haɗe da ki da na, ba kina a rabe ba. Kana, ba kana ba. Kuna shi ne daidai a haɗe, ba kuna ba. Yana a haɗe, ba yana a raba ba. To waɗannan suna nan da yawa, za ka iya a nan ganin, za mu iya ganin ga ina, kina, kana, kuna, yana. Mun samu guda biyar. Akwai cikon yan uwansu suna, tana, suna, yana, tana, muna da kuma ana. Wanda ambaci ana shine in an yi shi a bisa gini da tsarin wanda ba a ambaci wa yake yi ɗin ba kenan. Sai zama ba a ambaci mai aikin ba, fa'ilin. To misali, in kana so ka gane su a cikin jumla, bari mu ɗau kalmar ina ɗin nan, mun ce a haɗe take. Za ka yi yin jumla ka ce ina karanta Alƙur'ani. Misali, ina karanta Alƙur'ani ina karanta Alƙur'ani. Da haka ina ɗin nan yadda ka rubuta ta a haɗe shi ne, ba za ka rubuta i daban na daban ba. Misalin kina, na hango ki. Kina
girki. Na hango ki kina girki, da haka kina a haɗe. Misali wani ne yake wanki, za mu iya cewa yaya ana ruwan sama kana wanki, yaya ana ruwan sama kana wanki. To damuwarmu shine kana, nan kuma kina, nan kuma ina. To duk waɗannan lokaci suke nunawa na yanzu, wanda ake aiki a yanzu. Misali na gaba, ka iya cewa ka ɗau kalmar muna. Muna farin ciki, muna farin ciki da cin nasararku, cin nasararku, nasararku, wanda ya nuna a halin yanzu muna farin ciki. Da haka da kalmar muna, da kalmar kana, da yana, da suna, da muna a haɗe ake rubuta su a ƙa'idar rubutun Hausa, ba a haɗe su. Don haka da wani zai zo ya ce muna sauraron ku, muna sauraron ku yanzu, to sai mu ja masa layi a nan mu ce ya yi kuskure, saboda ya raba kalmar muna mu daban na daban, kuma haɗewa muka ce ya kamata yi. Dole sai dai ya haɗe ya ce muna a haɗe sauraron ku yanzu. Sannan haka kalmar ana, ita ma a haɗe take, ba a raba a ɗin da na ɗin. Don haka in aka raba an karya ƙa'idar rubutun Hausa, daidaitacciyar Hausa. Don haka za a ce ana ruwan sama yanzu nan, ana ruwan sama a waje, ana ruwan sama a waje. Misali, to wani ba zai zo ya ce ana ɗin nan ya ainihin raba a da na su zamo a raba ba, dole sai dai su zamo a haɗe. To irin waɗannan da ina da kina da kana da kuna, su ake cewa lokaci na yanzu na ɗaya. Dama ba a manta mun ce lokutan na a harshen Hausa kusan gida 7 aka raba su. Da haka mun yi lokaci na sabo, shine nakan, kukan, mukan, waɗannan sabo ne, lokutan da aka saba yin wani abu. Daga yanayin faɗarsu ma duk wanda yake Bahaushe ya san aka ce nakan je, ya nuna aiki ne da ka saba yi. Nakan yi kaza, kakan yi lokaci bayan lokaci. Sannan su kuma waɗannan ina ya nuna cewa yanzu ake yin su. Ina wanda yake nuna a halin yanzu da ake ciki ake yi kenan. Kamar shi ne na bature da yake nuna present continuous, wanda ake yi a halin yanzu. Ina cin abinci, kina karatun ƙur'ani, kuna sauraron shirin, muna tattaunawa. To duk waɗannan misalan su ake kira aiki, wato afuwan su ake kira, su ne suke nuna lokaci na yanzu na ɗaya. Don haka sai mai bibiyar wannan shiri ya kiyaye kan cewar a haɗe ake rubuta su ba a rabe ba. Yanzu nan ga ana da guda 4, ina, kina, kana, kuna, yana. To ga suna, muna, ga kuma tana,
mun samu 1 2 3 4 5 6 7 8 na jin su 8 ne. don haka waɗannan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 akwai tucikon na taransu shine wannan ana, wanda shi yawanci yakan zo a jumlar da ba a ambaci waye aikin ba. ana ruwan sama yanzu haka a waje, ana fada a guri kaza, ana biki a unguwa kaza, wanda shine in an gina akan wanda yake baya nan kuma wanda ba ambaci waye aikin ba. to waɗannan su ne misalan lokaci na yanzu. akwai kuma lokaci na yanzu na biyu, tunda wannan su ne muka ce lokaci na yanzu na ɗaya. to wannan lokaci na yanzu na biyu shi ne wanda za mu bari a shiri na gaba za mu shiga shi kuma mu ga yaya ka'idar yadda ake rubuta shi take. insha Allahu a shirinmu na gaba ku biyo mu za ku ji yadda shi kuma wannan lokaci yake. Salamu alaikum wa rahmatullah.